wasu daga cikin ɗalibai ustazai sukan je neman aure, wai sai a tambayi mutum a ce wai in ji dai kai ba ɗan salafiya ba ne, sai ka ce ai salafiya gangen mu ne 'yan gaba-gaba. ci iye yanzu kai ɗin nan ka ce ƙwarai da gaske ni ne ma ladanin salafiya da kake gani na ɗan salafiyan wacce ka ce ta can ƙasa mai tsafin. mun gano wannan da kyau ko? a'a irin izalan goma kake ka ce ƙwarai da gaske. to ka san mu 'ya'yan namu ba mu san ma'aurar da su ga irin ku sai ka ce to Allah ya haɗa kowa da rabon shi, amma kun tambaye ni addini na ne kuma na gaya muku. mun gano wannan da kyau ko? amma an tambaye ka wani addini kake zai ka ce Allah to ni dai din masallacin da ya sami ina sallah, ni ba da zafin addini. shi a wuta irin ku muke su to ai shine ai yan salafiyan nan da na fara leka wajen su, amma kuma da na je na ga al'amarin nasu yana da wahalan sha'ani, wallahi sai na fasa lekawa saboda ni ba na son fitina cikin addini. kai munafiki ne, ka rabu da ita kawai, ba wani abu. in sun hana ka ba komai yasa ma suke maka binciken addini ba dan sun gaba ka da kuɗi ne. Allah duk wanda yake da sisi in ya je ko luwaɗi yake yana shirka za su bashi, ba za a binciki me yake yi ba. mun gano wannan da kyau ko? shi sa gaba ɗaya ma suka haɗa masu kuɗin suka yi masa sunaye, ko dai fanta da kek ko doya da kwai, kaga rukunan basir kenan sun haɗu. amma kai in ka je sai a ce wa in je dai ba wasa zalla ba, rabana ba zan iya fama ba, sai ka ce za ta rika goya ka. mun gano wannan da kyau ko? duk ku kalli irin waɗannan shiriritan da suke yi, karba da ita. in iyayen ba za su baka ba dan suna tuhuman addininka, ba addininka suke tuhuma ba, wallahi aljihunka suke kallo. kuma Allah madaukin sarki ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah ce ku aurar da gwagware, ku aurar da zaurawa, ku aurar da duk wanda bai da aure daga cikinku. kak ku damu da wai ba su da samu, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su. sayyidina Abubakar in ya karanta wannan aya sai ce ya jama'atul muslimin, ku aurar da 'ya'yayanku ga duk waɗanda suka cika ka'ida na addini da ɗabi'a, Allah madaukin sarki zai cika alkawarin da ya muku na zai azarta ku. an gano wannan da kyau ko? jama'a ku daina jin tsoron talauci. mu manzo Allah ya riga ya ba mu aminci, ya ce mal faqaru akhsha alaikum. ba talauci yake ji mana tsoro ba, abin da yake ji mana tsoro lokaci da zai zo a yalwata duniya, arziki ya burin kasa cikin al'umma wajen ɗiban duniyar mutane su hallaka. amma jama'a al'imanu awwalan, duk inda za a kai a komo, a kada a raya, a kai goro, a kai mari, imani shine imani. in ko kai wasa wallahi za ka fara farko mai imani ka ƙare mara imani. karanta hadisi da ya zo da manzan Allah ya ambaci wannan, musamman ga lokaci yayi da aka gayyato manya-manyan barage za su shigo ƙasan, to kai hankali ta za a zo a ce ana zargin kaza, wannan ya sa ka ja da baya harkan imaninka. kai ba ɗan ta'adda ba ne, kai ba mai neman tashina ta da zaune tsaye ba ne, kai mutumin kirki ne mai yin addininka. harkan addini nan jama'a no going back. kun gano wannan da kyau ku? wallahi ba za mu ja da baya ba, za mu yi addinin mu kamar yadda kowa yake da yancin yi addinin shi. kada wani ya ji ɗar ya firgita ya razana akan ko menene. wallahi inda imani a cikin zuciyanka ba abin da zai faru. ƙurewa menene za a iya maka? ai maka abin da aka yi mashehun al'albani. malam ya asara ne? kai ma an kabo wannan tafarkin ba asara kai ba. wallahi da wulaƙanci ga musulmi gara shahada dan ba illa ce ba. mawaƙi ya faɗi wannan, ina ga kai mai hadisi a hannu.